Murna TV. Masu sauraro barka da kasancewa da mu a cikin wannan channel ta Murna TV. Kamar yadda muka saba kasancewa da ku a yau ma mun kawo muku wani labari da dumi-duminsa wanda shugaban 'yan bindiga wato Bello Turji ya fusata don ganin cewa wani bidiyon barin wuta da aka yi tsakanin 'yan bindiga da sojoji wanda aka cimma 'yan bindiga. Hakan ne ya fusata wannan shugaba nasu, duba da yadda ya ga ana ta ƙarar da su ana kashe mai yara. Hakan ya fusata kuma ya yi ƙoƙarin ko kuma ya yi niyyar ɗaukar fansa a kan wannan ƙasa don ganin cewa ya fito ya yi wani bidiyo yana cin alwashi. To masu saurare kada ka manta ka mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa a kan wannan channel tamu. Mun gode da yadda a kullum kuke ƙoƙarin kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Murna TV. Mu haɗu da mu da ku da yadda Allah mai kowa mai komai a wani bidiyon namu na gaba. Mun gode masu saurare.